Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gasar zakarin nahiyar Turai. Idan muka kalli ƙungiyoyin guda biyu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma Real Madrid a daidai wannan gaba, recent form za mu iya cewa ƙoƙarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma idan muka kalli tarihi na wasan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ce a kan gaba wajen samun nasarori a wasan, ganin cewa a wasanni guda 8 da aka fafata tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, a yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid ta samu nasara a wasanni guda 7 daga cikin guda 8, aka yi can jaras guda 1 kacal a cikin wasannin. Kuma a cikin wasanni guda 8 din akwai wasanni na ƙarshe na gasar zakarin nahiyar Turai wadda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid ta lashe akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Duk da cewa a daidai wannan gaba ƙungiyar ta Real Madrid na fuskantar manya-manyan kalubale, musamman na rashin babban dan wasanta wato Vinicius Junior wadda ya samu rauni kuma ba zai fafata wasan da za a fafata tsakanin ƙungiyoyin guda biyu ba. Hakan masana suke ganin zai taɓa ƙungiyar ta Real Madrid sosai. Ko ganin cewa dan wasan yana da muhimmanci sosai ga ƙungiyar ta Real Madrid, musamman idan muka kalli bangaren zira kwallo a raga. Bayan rauni na dan wasa Vinicius Junior, akwai rauni na manyan yan wasan ta irin su dan wasa Dani Carvajal, dan wasa Alaba, Eder Militao, dan wasa Lucas Tchouameni da kuma Rodrigo. Wayannan yan wasanni ne wanda duka suna cikin 11 farko na kungiyar kwallon kafan ta Real Madrid, wadda a daidai wannan gaba za ta fuskanci kungiya babba kuma mai tarihi a ita kanta gasar ta zakarin nahiyar Turai, kuma kungiya wadda za mu iya cewa tana da haushin kungiyar kwallon kafan ta Real Madrid a wannan wasa.